Ka ce mi? Dan malikin Hausa dai. Dr. Abdullahi. Ya ba ni. Kun gane shi ya ba ku kyauta fi sabilillahi. Kuma ya isa yana bin makarantu yana tallafa ma yara da littattafai, birina, uniform, takalma da abin da Allah ya sauwaka. Saboda haka Allah ya saka mashi da alheri. Kuma Allah ya bashi abin da yake nema a rayuwar shi. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya sanya ya fi haka. Kuma yau wata rana, yau da gobe wata rana ya kamata idan an taimake ka, kai ma wata rana ka taimaki wani. Shi ba ma'aikacin gwamnati bane ba, mai kuɗi ne Allah ya mai arziki yake taimakawa ta wannan hanyar. Saboda haka kuma nan gaba in Allah ya azarta wasu daga cikin ku kamar yadda ake muku, ya kamata kuma ku ringa yi. Allah ya biya shi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Su kuma waɗanda ke ƙarƙashin sa, waɗanda suke taimaka masu, su ma Allah ya ba su ikon jagoranci na gaskiya. Allah ya saka musu da alkhairi.